So a yau zan yi magana kan wani important importation strategy da ya kamata ki bi idan kayanki sun zo domin kauce ma asara da kuma samun ribar da ta dace. Step 1 shine duba kayanki. Bayan kin yi order kayanki sun zo, abu na farko da ya kamata ki shine ki buɗe carton ɗin kayan da kika yi order. Ki duba quantity, ki duba quality, sannan ki ga shin abin da kika siya yayi daidai da abin da supplier ya baki. Idan kika yi wannan, in kaman kin samu kayan da kika siya wurin supplier ba su cika ba ko kuma quality din ba da kike expecting ba, so nan take ki snapping pictures da wannan details din da supplier ke sawa a package ɗinki ya kai warehouse ɗinki, ki snapping duka wannan da pieces din abin da ya sa maki ki tura mashi. Step 2 pricing strategy. So bayan kin yi wannan sai magana calculating na cost din abin da kika kashe har kayan suka zo gare ki. Za ki duba cost of goods ɗin kayanki, shipping, clearing, transportation da kuma packaging, sannan kuma sai ki ga me za ki ƙara dangane da riba kan kayanki duk bayan kin gama calculating wannan. So yawanci ana samun matsala, za ki comparing ɗin yanayin kayanki da yadda ake saida su a kasuwa. So duk in kika lissafa wannan kake comparing da ai wancan ga yadda take saida nata, waccan ga yadda take saida nata, ke kuma in kin yi calculating baki ɗora riba ba kuma kiga kamar price ɗin ya zamana kamar yawancin wannan, kada ki duba wannan. A kasuwa abin da ake so shine komai rantsi dai ki samu riba ko ba yawa, ki tabbatar da kin samu wani abu akan kayanki. Step 3 shine marketing and content. Yawanci importers ba su mai da hankali kan su yi content kan yadda suka yi unboxing new items ko product ɗin da suka yi importing, sannan kuma yana da kyau ka yi product picture, ka riƙa sa reviews, testimonials da TikTok reels. Hakan zai sa ka yi building trust tsakaninka da wannan customers ɗinka da kuma waɗanda suke so su siya kayanka. Step 4 shine pre-order and wholesale deal. Idan kayanka suna da demand sosai a kasuwa, ka ƙirƙiri kamar pre-order ko wholesale discount. Hakan zai sa kai saurin siyar da kayanka, ka maido da capital ɗinka, sannan ka ƙara restocking kayanka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Step 5 shine customer service da kuma delivery. Ka tabbatar da kayan in customer ya siya abin ka mashi delivery da sauri. In an maka messages ka tabbatar da kana replying da wuri, kai packaging mai kyau. Hakan zai sa in customer ya siya abu ya ji daɗin wannan, ya dawo ya ƙara patronizing ɗinka har ya kawo maka wasu sabbin customers ɗin domin su siya kayanka. Idan har bidiyon nan ya amfane ku, kada ku manta ku yi comment, ku yi like, sannan ku yi following. Hakan zai bani ƙwarin gwiwa yi muku wasu videos makamantan wa'annan. So idan kuma kuna da wani topic da kuke so in tattauna muku akai da ya danganci importation, kada ku manta ku rubuta mun a comment section.